Aure fa kace. Na rantse da Allah babu wanda ya isa ya auro wata ta shigo cikin gidan nan. Barka jin gaya ma. Na tsana auren nan. Na tsana wacce ta assasa auren nan. Sannan kuma ban ga wani wanda zai kawo wata a cikin gidan nan mu ci gaba da rayuwa da ita ba wallahi. Haka kuma babu wacce ta isa ta hana aure a cikin gidan nan. Wannan ma ka a wannan? Sun yana darakta. Za mu shi sai ka waɗi yanzu. Na YouTube ɗin shi. Manzo making wannan ne? Behind the saka. Mana. In the soma ana the making. Kileba ne yake. Akwai bin ma da yake iza so mai da making. Wallahi. A ban saka ba ka a ciki. Ba ka a ciki Allah. Daga nakin. Action. Wallahi mu kamar ka da gama. Na rantsi da Allah. Azumin da ake a gidan nan wallahi aka dawo littafin ka a tudo wa ranar lahira kun ba ladanka. Zunubin ka zai yare da ladanka la. Ai ba kai kake zanubin ba. Wanda yake ai shi ne ke zanubi ba kai ba. Kuma yanzu da kace zaka bar gidan nan. Ka san inda zaka je? Matsalolin gidan nan fa baki ɗaya sa'a da mun san su. Idan ka je kuma ka riga ka san matsalar da take faruwa ne. Ai ina matsalar da zaka je ka samu a can din ta fitana. Ya hakuri. Inda zaka je muna tare dan Allah kai hakuri. Kai amai mana sa'adu. Babu daɗi abu amma kai hakuri. Ina tare da Akwai sabo a gidan nan? Ka yi haƙuri don girman Allah ka yi haƙuri sa'adu. Ka yi haƙuri ni ba na san wannan kukan